mata aure da Malam Musa. Sadakin aure naira 50,000 wanda aka yanka ma Musa ya biya sadakin lagadan ba ajalan ba. Tun fari waƙar ƙauna yau zan rera rabu ƙasa ta yi tsari aure sunnar annabi ɗan gatan kan makokorar kairiya. Masoyinka daraja ta sace duka muke ci sannan har muke harka a yara sabai na sanyo shiraba usuna ga alkhairi lamarin aure ya wuce wasa karka zuba bacin shakka yau bikin yaya Musa ya san dole Sa'idu ne waka ga nasiha ta aure sunna yaya ka zama rike naka ga Rabi'a nan gunka amana ce matsayin ta matarka. Ga nasiha ta gunko da farkon fari ba zan kira ango ka yi lissafi kasancewa kuma yanzu ka zamo jigo kan ga Rabi'atu amarya sai wata ran mu kira ta bai jego an samu rabo wannan fatan ne da muke ta yi jimla. Dukkanin haƙi na ta kasancewa yanzu yana gunka ci da sha sutura wannan nauyi ne yanzu da ke kanka zama mai haƙuri Musa karka zamo a gare ta mai duka lamarin aure zaman haƙuri ne wannan zance na shiga. Suki gyara zama yanzu baiti na ya zo kanki yau za ki gidanki yaya na Musa ya zamo mai zinaki kula don Allah cewa shi ne dai ya biya sadakinki tarbiya ta kici ta sanya Musa yau ya taho ya aure ki karki manta dai Rabi'a kin fa fito a gida na girma ne duka manyan mu fa da ku kuma sun zama to na kije ne bata kama wacce ake kallon su da ita kin gane zama mai ladabi aure dai a gurin kurfin asiri ne. Jinjinar girma ya gaishe da uwar su Khalifa mai kirki maman Musa maman Ramatu ga bai ci irin naki Baba Yusuf to ga Musa nan yau da ya shige ɗaki. Sun ga mai waka Sa'id Jafar ni ɗan ɗagun zage zare da tafashe na a wakar nan tamkar na yi wa kaina ne auren Musa mai yasin shi da ya gare ni ya yayi hakanan dawo alan waka shi ya zamo
wasbi ne. Gaisuwar girma nan gayya zan sa masu albarka. Ɓarayin ango har ɓarayi na amarya dole zan ɗauka. Yaban hali da dattako a gare ku isa cikin waka. Ga 'ya'yanku sun zama tofa abin sha'awa da san barka. Gaisuwa ta yayan ango yau zan fara cikin baiti. Baba Dalhatu na gaishe shi a wakar nan yana murna. Har baba Uba, baba Umar, baba Mu'azu na murna. Baba Jafar mahaifin mai wakar shi ma yana murna. Ga baba Kabir, baba Sunusi da baba Aminu sun murna. Ga baba Usaina, abba Usain shi ma ya zo yana murna. Baba Maharazu, baba Abba da baba Sa'adu sun murna. Iyayen ango mata dukkaninsu suna ta yin murna. Guggo Rabi da guggo Yalwa da guggo Kyauta sun murna. Baba Rabi da anti Iyami da baba Iya suna murna. Yan uwa mata na ango Maryamu na a cikin su ta murna. Ummu Rabi, Aisha, Salihu har Lukmani sun murna. Yaya Ahmad da Abdullahi da Sani suna ta yin murna. Yayan mu Ali har Ibrahim na hango shi ya murna. Ga Hallar ma har Yahaya da Abubakari suna murna. Ga Yakubu ma har Bada masu cikin wakar suna murna. Sai abokansa na fi Usabi'u har Masa'udu sun murna. Da Suleiman har ma da Muhammadu dukkaninsu sun murna. Da Abubakari har da Anas duka dai kowa yana murna. Bangare na amarya yanzu baiti na dole zai leka. Yaban girma kun sama haifi na ta isa cikin waka. Malam Dalhatu nuga baiti na ka ina ta san barka. Na gaida Khadijatul Kubra a gaban ki na zo na dan duka. Kun yi tarbiyyar Rabi'a yar ku a yanzu ko gashi mun dauka. Iyayenta za na sako a cikin baiti cikin waka. Maman dadi na gaishe ki da kun ji kiɗi kudan taka. Goggo mai jidda na ango ta cikin wakar ga ta taka. Goggo Mimi har ita ma a cikin wakar ko ta taka. Anti Umbi cikin antis na amarya na gaita taka. Anti Hausa da anti Rufai da dukkanin su suna murna. Kawu Maye da kawu Amir dukkaninsu suna ta yin murna. Mumin mai jidda har ita ma na hango ta tana murna. Anti Hauwa har ita ma a cikin wakar tana murna. Anti Zakiya ita ma na hango ta tana murna. Kanni na amarya dukkanin su kowa yana murna. Ummul Khairi har da Safiya dukkansu na gansu na murna. Muallim bi shi ma na hango shi yana ta yin murna. Sultan da Basma dukkaninsu na gansu suna ta yin murna. Da ƙawayenta amarya Ramlatu Sani tana ta yin murna. Har Mardiya Musa Aisha Haruna tana murna. Da Karima ciki har Shamsiya Murtala duka sun murna. Wata rana jariri ya zama ango, Musa ya san ango
shiga lalle